to in shugaba ya zan taure fa babu ruwa bai karɓa shawara ya mai da ƙasa da kasan kamar gidansa wai shugaba ba lebara ba ne ba cikin jama'a ake ɗaukar guda a ce mun baka shugabanci ba me yahi saura opportunity ne kawai kuma aiki ne an ka azame shi to shikenan an ce wane mun saka ka shugaban taron mu na sai a ce wane an saka shugaba shikenan sai kama mana izza yayi mana wanda ya ga dama don Allah shi a hikima sa shugaba don yawa mutane iko ya mai da ƙasa kamar gidansa to abin da ke gudana kenan yanzu kuma an yi magana an cewa an kan mai akai ni lahira ku da Allah zai kamawa ba ku ji tsoron kamun Allah ba mu ka tsoron kamun ku Allah zai kama su ko ba zai kama su ba sai Allah ya kama duk inda sun ka bi wallahi wannan shugaban sai Allah ya kama su don ban sai yadda zai Allah ya kyale su da haƙƙin talakawan Najeriya ba mutum sama da kusan miliyan 200 ka ci amanar su sannan Allah ya kyale ka don kanawa Allah zai kyale ka Allah ba zai kyale su ba inda gangan ne ake yi in kuskure ne ku te ku kama wani bello ya bi bai tsoron kamu ai an kama shi ai DSS akwai ma a kama to don ban da bindigogi aka kama ga waɗanda ya kamata a kama na masu kashin mutane a kama da nemi wai ya ambaci Garba Shehu bakin mina Najeriya da ya ambace shi aka kama mutum wa Garba Shehu Najeriya ni Muhammadu Buhari ne ambata ba Garba Shehu din ciyar mi house boy me bambancin Garba Shehu da house boy ina magana game da Muhammadu Buhari ko min magana Garba Shehu wa Garba Shehu ciyar mi Muhammadu Buhari ne ce ya ci amanar mutane na faɗi ko ban faɗi ba in za a kama ni akan nayi magana Muhammadu Buhari ba Garba Shehu Muhammadu Buhari ne ce amanar da an ka bashi alƙawarin da ya ɗauka ya saba maganar da ya yi mana ƙarya abinda nace kenan kun ba cikin ɗakin matata na shiga nin rufe aka kai mu cego openly na faɗi na biya ka tare tsada in kuma kamun ne bello gidan bello ya bana nan buɗe ko ɗan hizba bani da kuma at any odd hour ka sallama ina fitowa don haka mu shirye muke ku da Allah zai kamawa kun saba ma Allah kun ci amana al'umma kun zo kun yi mana ƙarya kun yi alkawari kun saba kun ci amanan mu ƴan kuɗi kun te kun sace waɗanda kun ka iskan ma kun te kun ciwo bashi kuma kun koma sacewa kun talauta ƙasa ga ƙasa nan ta koma kamar lahira ba ku ji tsoron Allah ba ga waɗannan muka ji tsoron kallon ko Allah gafarta ma Fantami Fantami yace hadisin nan na Fantami kullu shi a cikin zuciyata kun san Fantami ko ministan gwamnatin tarayya Fantami yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sanda duk azzalumi yayi zalunci an ka ji tsoron kallon idanunsa a ce kai zalunci yace manzon Allah ya ce mutun ya kasance karkashin ƙasa yafi alheri bisa a ce kana saman ƙasa yace don haka shi Fantami kada Allah ya kai shi ranar da za a yi zalunci shi Fantami ya ji tsoron cewa an yi zalunci to in bai ce ba ka kwatantar da hankalinka abokinka Bello ya ba ya dauke ma na faɗi ni ai zalunci wa'azi ba farlu kifaya bane mun dauke musul da Fantamin da wadu da bai faɗi da wanda bai kowa na dauke ma kowa duk abin da za a yi kuma a zo a yi mini na faɗi an yi zalunci an yi zalunci ko ba a yi ba an yi zalunci nace Allah ka isa muna Allah ya isa don cewa wasu sasa shakar karo yan jari an kan mai akai da lahira to ko a jewa ne saboda in kuma saukowa ƙasa an kan mintun da kayan uban wani ɗauka ga barayi nan waye kamata aka ba barawo ba ga barayi nan da sace mana biliyoyi ko da an ka ba su mukamai a code of conduct bureau a dauko abubuwan da sun form din da sun ka cika na code of conduct bureau abin da sun ka mallaka a ga abin da sun ka mallaka yanzu ina sun ka zamu kuɗin su ya kamata a ce an kama barayin nan da an zagaye da Buhari wannan da an zagaye duk zagaye da shi barayi ne barayi ne ko barayi bane barayi ne in ana musu akan me in hudi satar da sun kai rubuce muke da ita mu ba wai heya sai evidence ba kuma su sun kawadi da bakunan su ga mutun nan ko da ya hau bai mallake komi ba amma yanzu ga ana kaddarori na billions of naira to ina ka samu su in ba kuɗin mu bane kuɗin wane ne da uba kuɗin su da owayen sun kaman da sun kaban musu gado
don mu san gado kuɗin sun kai to ku yi sata kuma ce ba a faɗi. Sannan in kamu ne DSS in kuna iya kama ba Bello ya kamata a kama, Bello Turji ya kamata a kama shi da kashin mutane. Yana nan yan jarida har zuwa suka suna hira da shi. Bello Turji da Halilu Sububu da Kacalla, ku kama bakin ku wallahi ka su halaka ku. Da Kacalla da Basarake Ado Aleru kadiba bayan ya gaba kashin mutane wai sarauta za a bashi. Ko da yake ni wallahi ban ga laifin sarkin ba. Wa ya kamata ya tsare dukiya da rayukan jama'a? Gwamnati, to gwamnati ta ƙi. Sannan su ƙawayawan ba su da bindigogi irin na su Ado Aliyu da suka iya kare kansu. To in baka iya faɗa da faɗan da yafi ƙarfin ka, mi Hausa sun ka ce kamar shi wasa sai an kira Ado Aliyu taho don Allah taho mai ma shugaban Fulani a zauna lafiya. Sarkin nan baya da laifi. Wanda adda laifi gwamnati, ita adda laifi. Inda gwamnati ta zo ta kare su mironsu da jabarawa a sa mai rawani a bashi sarauta, amma tun da gwamnati ta kyale su kuma ba su iya faɗa da waɗannan mutane, to bari a yi sulhu da su. Don haka me laifin su? Don haka ina kira ga matawalle sarkin nan kawai Allah ka mai sai ga kujera ta baya da laifi. Buhari adda laifi, in mataki za ka ɗauka Buhari ya kamata ka ɗauka mataki. Shi a commander in chief, shi ya ƙi kare rayuka da dukiyar jama'a. Sannan na biyu kai, yan akwai masu laifi ku biyu da kai da Buhari ku da laifi, amma bai Allahin Basarake ku saurari ku kalli bidiyon da an ka ba Ado Aliyu sarauta. Duk mutane sun ce mun yi murna, yau za mu zauna lafiya, za mu zauna lafiya. To abinda shugaba yayi duk al'umma sun kai murna, to me laifin wannan shugaba? Don haka ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, inda cire wannan Basarake zalunci ne. Ba wani laifi da sarkin yayi nasa barawo ko nasa dan ta'adda. Sannan gwamnatin Katsina tace tana nema ne shekara nawa tana, don me bata kamo shi ba sai wanda an ga bai sarauta. Ƙarya suke yi. Sai yanzu kuma ga ya zan Basarake, hasada ce suke yi. Sai da an ga bai sarauta sannan ku ce kuna neman sa. Ko ya bar Najeriya ba ku san inda yake ba. Basarake yanzu aka kamawa. Ya fi Aminu Masari daraja, don shi sarauta gare shi. Aminu Masari ko harkar ta siyasa ce, jibi zai ƙari tinuwa ta yi. To su in kamawa za a yi, in DSS bida za ta yi, to su ya kamata gayyata. Bello ya bi da ɗai shekara ta nawa yanzu ina wa'azi, ban taɓa sanin nasa hannu na mari wani saboda wa'azi ba, ban taɓa sanin nasa an komari wani ba. To ga waɗanda hakashin mutane illajin numbers ba a kama su sai Bello ya bo da ma ciri mai samakin banza. Ba ka kashe kowa ba, an ce a kashe ka da lahimi za a kama ni. Owa ni kashe, kafa ta owa ni kalle, matawa ni shiga da ita masallaci ni kwana da ita. To ga waɗanda ka haka ba a kama sosai Bello yabo. Ko kuma ganin fitowa da wannan propaganda shi kana Bello yabo magana duk inda an haka mai akai ne in maimaita abin da na faɗi kuma in ƙara. Na faɗi duk wanda a bisa kujera yau ta gwamnati yau da awar ga ta Bello ya ta girbe kujera ta yi. To mi muka tsoro tun muna ƴan ƙanana muka da tun zamanin soja muke da mun kara balle waɗannan masu tawaka mutum ya iskan ma gida don Allah ina neman goyon bayan ka, bayan mun gama baku goyon baya. Najeriya yan ka ce a tara mutum goban da dawa Buhari kara Bello ya bana cikin su. Kun san da haka nan ko ba ku sani ba? Mai musu kuma ya zo in gwada shaida, ina da shaidu. Ina da shaidu cewa nawa Buhari waɓasa. Ai wanda ya mutu ake wa ƙarya ko? Ku duk shaida kuke, duk mutanen Najeriya ma shaida ne. 2015 da Buhari ya hau, iyaka ta shekara guda cikin 2016 Buhari ya ce a kira mai Bello yabo. Ya kira ni ko bai kira ni ba? Mun ka zo to ku zo ku tambaye shi ya faɗi da ni zo daga cikin maganganun da ya faɗa min ya ce akramakallahu, lokacin da kun ka taimaka mana sannan bamu da abin biyan ku. Billahi allazi la ilaha illa tana daga cikin maganar da Buhari ya yi mini. Ya faɗi da baki nai lokacin da mun taimaka mai, lokacin da mun ka taimaka mai bai da abin biya, don haka yanzu bari ya dan samu wani adi ba sheka yace a babu komai a garu ta ballaga dan abin ga dai a fara rikawa. Ya mutu ko yana da rai? In ƙarya ni kai ni kotu nawa shugaban ƙasa ƙarya. Don haka shi Buhari ya san na taimaka mishi.
na ɗai kenan. Sannan ina da takarda wanda Buhari ya rubuto mini ita da rubutun hannunsa yayi signing. Kun taba gani suke nace Buhari? To ku bari wata rana in hito muku da ita. Takarda daga President of the Federal Republic of Nigeria Gasil hatimi na shugaban ƙasa zuwa ga Sheikh Bello Yabo Sakkwato. Hadda ku ya ce duk yana gaishe ku cikin takardar. Irin wannan takarda da Buhari ya rubuto mutum nawa da ita Najeriya. Kidayayi ba ni ɗaya ba kidayayyu ne. Don haka shugaban ƙasa ya rubuto ma takarda personal letter ka kai ko ba kai ba. Ku kama kanku wallahi Bello Yabo ba karamin mutum na ba Najeriya. Don haka muna da bakin magana. Ya san wutar da an kai na faɗa muku 2011 bayan an gama zaɓe an yi rikita an yi kashe-kashe da ƙone-ƙone hankalinsa ya tashi ya koma daura ko 'yan jarida sun ka bugo mai don su yi bai ɗauka hankali ne ya tashi an ce za a kai shi ICC ni mai kan ɗauka ni ɗauka lokacin duk mutane duk na kusa gare wacewa sun kai balle waɗanda su garba shehu sannan ba PDP yake yi yaron wani jigo PDP ne ai Garba Shehu sannan yana cikin makiya Buhari lokacin da mun kai kariyar Buhari kuma bai ba mu ko 100 ba balle shi da bai fara kariya ba zai da an ka biya shi to Garba Shehu da Allah bara ko an kuka hada da Bello Yabo an kan Bello Yabo kan Garba Shehu an Garba Shehu ba Garba Shehu ba wallah Garba Lawali kunji don haka an zalunce mu abinda nace an zalunce mu abinda nace kenan in ƙarya nake yi a kira ni a ƙaryata ni ko in faɗi zaluncin da an kai lokacin da Buhari na campaign yayi alƙawarin cewa duk refineries din Najeriya zai gyara su yayi alƙawarin ko bai yi ba ku faɗa binciken refineries din Najeriya guda nawa ya gyara a ce ya gyara guda ya ba saura to ko guda yawan shekara 7 da watanni nan rage a cika shekara 8 ya ƙara tunawa ta ya tafi ko refinery guda bai gyara ba yayi ƙarya ko bai ƙarya ba to kuma ba a faɗi lokacin da zai alƙawarin ni nace bai yayi ku ga kunan yace ɗan ankaci duk yara matasa irin ku za a ba rinka ba su 5,500 ya muku wannan alƙawari ko bai yi ba ya cika to me hana mai cikawa za a kirkiro ayyuka matasa su samu aikin yi shekara duk za a kirkiro aiki miliyan nawa da yayi alƙawari ina tambaya ku an ba ku da aiki ni kowa sai ina da aiki don babu aikin da ya wuce min wa'azin ga kwanaki gwamnatin jihar Sokoto rubuta takarda wai an bani mukami wai ko mina na wata nice nice yanzu kana ga Najeriya akwai teburin da ya kai teburin gada a cikin masallaci na mukami za ku bani ku te ku samu wanda bai da mukami ku bashi ni yau na wuce aikin gwamnati ni ma'aikacin Allah ne in bawa Allah aiki in taiwa gwamnati lalatatta gwamnati aiki ni ma'aikacin Allah nake sai sa kuma ma'aikaci in yayi aiki ba kuna ganin gwamnati na biya ne ba to kun ga Bello Yabo lakance saboda Allah ne kawai aiki to ka gani to irin su suna nan 2014 lokacin Alu Maga takarda yana gwamnan Sokoto sai ya gayyato Buhari ya zo Sokoto yayi commissioner din wasu projects ina zanni falon gidana akwai wata asibiti da anka gina gudu Alu ya gina gudu a lokacin Ahmed Aliyu shine commissioner lafiya anka tayi da Buhari can wurin commissioner din asibitin wallahi ga screen din television dina na gane shi yana jawabi yace kun san ni tsohon general ne na soja nayi alƙawarin in Allah ya bani mulki wata 6 da diba mu Boko Haram a tafi da RTV da NTA da Rima Radio a dauko 2014 lokacin da Alu Maga takarda ya gayyaci Muhammadu Buhari ya zo ya commission in project to lokacin da an ka zo buɗe asibitin gudu ga wannan buɗe asibitin yayi wannan jawabi a tafi duk NTA suna da RTV suna da a dauko in ba a gani ba a kashe ni in bai ce haka nan ba a ɗauku kasar ɗin inda an kai kwamishinan in ba a ga Muhammadu Buhari ya faɗi haka nan ba don Allah a kashe ni na ba da rata a kashe ni yau shekara ta 7 da watanni ya maganin Boko Haram
ba ma ga ma ƴan uwa ne na ya izo muna Boko Haram ai jiha uku adda Boko Haram daga Borno sai Yobe sai Adamawa can dai da Boko Haram ta iso Sokoto babu Boko Haram Sokoto amma yau bala'in musiba da ta faru zamanin Buhari ta iso Sokoto ko bata iso ba ta iso yau duk ta game Najeriya da zaran tafiya ta kamato hannunka gaba sai dai Allah ya dawo da kai wanda yace zai bada tsaro yana daga cikin abin da ya soki waccan gwamnati yace ba ta da alƙibla sun ba ƙasa ta lalace sun kasa ba da tsaro to shi ina tsaron da ya basuwa to kuma ba a ba mu tsaro ba kun ba mu magana ka bugi yaro kuma ka hana mishi kuka yana yiwuwa ai ba yiwuwa har zanga-zanga an yi akan ƙarin kuɗin mai naira nawa ne an ka ƙara zamanin Jonathan shi ya fito da tsufa ne ya jagoranci mutane an ka yi zanga-zanga don me aka ƙara kuɗin mai sau nawa ya ƙara kuɗin mai ya yi ƙarin kuɗin man da tarihin duniya ba ma Najeriya ba a taɓa ƙarin mai iri ɗaya ba ko da ya hau nawa litan mai take 97 ko 97 97 naira take yau nawa litan mai take 230 kuma ba mu magana zanga-zanga ya kamata a ce mun yi ba mu yi zanga kuma a ce ko magana ba mu iya yi iya ko Fir'auna ya dawo ya hau mulki Bello bai kallo ne ya ce mai kai ba daidai balle Buhari ai shi yasa Allah ya aje mu sai yanzu ga saboda ya san akwai sauran yan fir'aunoni kanana da nan rage to bari a izo musu bari a izo almajiran annabi Musa don haka wallahi ba wai a gayyaci Bello ya ba ko a tsare ba in ka nemi hince kun san hince wallahi in kana soya man shanu ka jefa da cikin ka soya da cikin in dai ina da kingin rayuwa sai na faɗi cewa an zalunci mutanen Najeriya an yi zalunci baka son a faɗi don mi da kai da mun ka hudu na waɗance ne yanga ne ƙetare mai malha balle wanga rubabbe don haka sai da ku yi hankuri duk waɗannan 'yan shammiya yau babu wanda an da kima ni gare ni don sanda mun kai bala'i an kai tara da mu a kashe akan Buhari sannan duk mafi yawan su kashi 90% na duk PDP su kai tare da su a kullan Buhari sharri to wayan su ka ce Bello nayi magana shege abbai kashe ni ba nayi magana muna hukan Allah maciya amana kun kashe ƙasa kun ba a faɗi sai mu wayar da kai 'yan Najeriya da nan har ƙarshen mulkin ku ƙara mulki ku ta hidda da la'ana ta Ubangiji da la'ana ta 'yan Najeriya amma sai mu haɗa musu an zalunce su kaji an ka taho an ka ce Jonathan ya karya naira ya karya darajar naira ko da ya hau nawa naira take akan dala ba ta kai 300 ba 100 da wani abu take yau nawa dala take akan naira 600 da wani abu to 600 da wani abu zamanin Buhari wanda ya iya mu wanda ya ce ya iya komi ko ba cewa ya iya ba ya ce an karya darajar naira su yan Rufa'i su John Oyegun su wane ne ga can dan guntun can mi suna ne Oshimole su ga sanata Dino Melaye ko Melaya Dino Melaya su Bukola Saraki sannan duk ƴan ciga su duk tare da su aka zanga-zanga an ci amanar ƙasa to yanzu don mi ba a hito a yi don mi to ba a hito an kai zanga kuma daidai da a faɗi kuma a ce ba a faɗi duk duniya ga wa'in rufe bakin Bello ya ko ina tsare kurkuku sai na yi magana kuma ta hito don haka mun faɗi in ma kashe daidai kai na faɗi ko ban faɗi ba na ɗauke nauyin da Allah ya azame ni don haka hadisin Fantami na ƙetare shi Fantami ya ce manzon Allah ya ce ran da duk azzalumi ya yi zalunci ba a kalli koye idonsa an ka ce mai kayi zalunci ba to ka zan ƙarƙashin ƙasa ma'ana ka zan cikin kabari ya yi ma alferi bisa a ce kana bisan ƙasa to koyo dai an haka shi Bello ya biya ka biya sandal karfe ka da maza haki mai jan kaya kai habu doci karera na faɗi a kashe ni ta bakin wani
don haka dalar da an ka ce za a sassabto da ita har yanzu dala ta yi tashin goron zabo zamanin wanda ya ce ya iya yaya an ka yi ka ce za a gyara refinery ko guda ba a gyara ba to su waka yaya an ka yi za a faɗa da cin hanci da rashawa tarihin Najeriya ba a taɓa cin hanci ba kamar zamanin gwamnatin ga ina yi ƙarya a kira ni openly nika faɗin wannan a kira ni in faɗi hantunan da an ka ci su waɗannan ba ma hanci su ci laɓatta su canye idanu su ci kunne su haɗe kai ai abin da ake yau zai wuce hanci har da ƙafafu kaga mutum matsayaci wayoyi sim card ya ka talla amma yanzu he is running in billions shekarun nan da an kai na masu gaskiya he is running in billions to a faɗa mini sim card din nayi ka sai suwa kai samu biliyoyin koko ina ka samu biliyoyin kuma a ce ba a magana to irin waɗannan muna kai gobe da sahi ana lissafa ɓannatocin da sun kai duk abin da sun kace suna yi saboda Allah ya san zukatansu ba na kware bane kuma tashin farko sun kace sun fidda Allah da cikin lamarin su shi yasa kaga nasullaha fa nasiyahum anfusahum sun ce sun hidda Allah ya Allah zai shiga lamarin ka kai ko Allah tsoron ka yake yi ya sun ce sun fidda hannunsu ga lamarin Allah shi ma Allah ya fidda hannu ga lamarin shi yasa ga abu duk ya lalace baka kawo min abu guda inda haka cewa Buhari yayi excelling gashi nan zamanin Buhari an samu cigaba babu abu guda da an ka samu cigaba ko ina cigaba mai gina rijiya an ka samu in ana kashe shi bai iya mai da Najeriya kamar yadda ya amshe ta abin da hudi kenan ban dauka yan kowa ba in kamu na barawo ya kamata a kama ba bello ya bada ka cewa ba sata ba ga masu kashin mutane nan suna wa mata fyaɗe suna kwatar dukiyarsu kun taba samun rahoto bello ya amshi naira 10 ta wani a to a kama bello ya bada wani dalili dumin baki wallahi ina tabbata muku wanga dumi ko ina ko haka in dai ina shi da wallahi sai na maimaita shi mai musu kuma ya kire ni ya gani ina iya maimaita dumin gaba gare shi ko ba ni iyawa duk wanda ha gani ya isa ya kiran shi Buhari ma ya kire ni in maimaita gaba gare shi to Allah ya shirye da mu don haka ku damu da waɗannan rubuce-rubuce da lalataccen yan siyasa an kama bello ya diyar ta gayyata wanda zai amsa kiran Allah gudun kiran wani mi bello ya buka gudu tun ina dan shekara 25 an kai hukuncin kisa har gashi na kai 60 har yau ba a samu wanda ya kashe ni ba to abinda a haka to mu tayi mallan yau ko ka kashe bello ba wa ha kashe in bannata na riga na yi ta in kuna gana abin da nake banna ce na riga na watsa ta cikin mutane kuma ba ta taruwa to Allah ya shirye da mu abinda ake so a kyale azzalumai su cikarin su babu babbaka shikenan mu koma bayi kasar mu koma bayi azalunce mu kuma ko magana ba mu yi to sai mun faɗi kun yi muna sata kun yi muna ƙarya kun ci amanan mu don haka ga mi kalma ta ƙarshe Allah ka isa muna gare ku to mu ga karatu